kiɗa na wage ango amarya na jib dakta na sai banusi ango amarya Yusuf Tamaboy ina rerawa zaman aure da daɗi haƙuri kui da juna na jib ya zama angon na sai banusi amarya zaman aure da daɗi haƙuri kui da juna na jib ya zama angon na sai banusi amarya sai na sanya sarki tabara mamallaki na shine yayi dare kana shine yayi rana inda zan fada shi yake ban kaniki na tilas in fada da shine shugabana shine ya fada ni ya aure zai kai mu janna ilahu salati yau ga abban fati ahali sahabu biyuti me san kuke da garanti gane jib ya dau saiti sai bata zama anti aure da daɗi ba wai haƙuri kuyo mai tsafta amarya tattara kaya mu kai kikin cancanta da kin shiga gidanki kina kula wajen yin tsafta idan gaba shi kulawar da za ya nemi ki kyauta abinci in za ya ci sai ki zo ki marfirfita ki dinga ba shi a baki ko ka baki da baki ki kai shi babban ɗaki kulba cire sharenki kin zama diya mai kirki kin bi sabon a baki da ka taso mai kyan hali ina son barka ka zama ango daga yau ka daina kwanan jarka ka lallaba amaryarka ka kwashi sola shakka akwantina da mura ke kira da mai albarka ciki mu shuka mai noma har miyo tsantsanka Kano muna da gurasa kun kula ta karka kasa na gidan gada tasa godari ya iya tusa akwan a tashi ka ci gasa koyi kayo da Idrisa na jibu dakta na san kasan aure bauta ne ya zama ibada a ciki ake bido lada ne a gurin rasulu ko aure ya zama rayan sunna ne na san kakwai nazari za ka sauke duk haƙƙi ne sannan kayo haƙuri ya zama sulan nasara ne ka zama kamar yayanta kun kiranta ce kanwata sannan ka ba ta haƙinta don Allah babu mugunta yo zama mai tsafta ku samu ladan bauta da sai banusi na zo gare ki mai zance da na ga wasu a ƙawayen ki ba su san ki da shi ne kina kula da irin masu sarraba ku ki gane suna zuga kiki mai duk abin da zai ci daban ne kina kula da irin wanga ai halin banza ne sirrin kukar da ki buɗa a dandali ne gada yiriri ne buɗa tulu kane ga siranda mai rubutu ga tawada na jibin sai ba sun yi tsada Habiba mami da Jamilu kun yi auren sunna kanwa ga dakta yau gani nan ina yin murna da jifu ka gane dangin ka ga sun yi murna sun ce ka kama amaryar ka kar ka bar ta a rana ke mani sai baki fi mijinki ne ko na yi murna a nan nake hutawa bako abin komawa kada ka muzanta kowa dan ka zamo mai kawa akwai rana ta macewa alsamiyo hutawa amin Yusuf Tamaboy ina rerawa Zero 549377 Yusuf Tamaboy.